To, me gida. Idan Allah tafiya za ta yi. Wallahi to yanzu aiki ne ba zan daɗe ba. Ba me gida, in ka zo ko daɗe wannan ba kai kawai sai ka dinga tafiya kana bari ni. Yanzu ma ba zan daɗe ba, sati ɗaya zan yi kawai gaba ɗaya. Kawo nan. To gashi Allah ya tsare maka, Allah ya kare mu kai. Kina da Allah ya kare. Sarki, ba damuwa. Wannan matsiyaci na tafi damar Allah ta kai ya zama maka. Bara ita wannan ɗan saurayin nawa. Wato abokina kina ji abin da muna fada miki. Wannan mun ji daɗi fa. Daɗi kuma. Shege ka ci daɗi kenan. Mun ji daɗi dai ba mun ji daɗi ba. Ke kina magana iskansi ne haka. Ha. Idan sai an ji daɗi ai duk da ne da an ci daɗi da an ji daɗi ai. Okay. Ka ce ba kun ci ganewa sai giya. Na gane. Wai babu wani labari ne a kasa. Labari ɗaya ne. Tun ranar nan mun yi magana mun yi waya da matar Alhaji wannan DPO din nan mun yi magana da ita ta ce mun in dai ya tafiya za ta kira ni kuma har yanzu na ji shiru. Oh, Kamalu DPO. Yawwa. Ya gane. Shi ma dan iska in ya zo sai ya daɗe bai tafi ba ni kuma na fi son ya tafi na rinka zuwa ina sararawa ta ne bacci na a gidan. Ya kamata. Hello? Hello bestie. Na Allah kike. Lafiya kalau bestie. Dan Allah shata ina so ka zo ka ji. Kace ta samu kenan. Tunda ka ji na kira ka ai ka san haka ne. Dan Allah kai sauri. Sai ma kin ce dan Allah yanzu gani nan. Banza ta samu haka. Dama amma mu sai an je da oro sai mun je mu ma. Ka ji matsala ka banni in na je na dawo ba sai na. Kariya ne olo mu je tare. Ha. Yau sai wani wasa da yawa. A kariya kina yi daubanki. Ku tunani dan Allah bara zan je ɗan gyara ciki. Ba ka fara shiri ba? Haka ne fa. Kaga ana zuwa kawai riga zan cire. Daubanki mu ne za fara. A haba karka damu wallahi na ma zo airport din kawai na yi mantuwa ne na koma cikin gida zan dauko abu yanzu ku jira ni da Allah. Kai me haka? Me kuka zo yi nan? Kai calm down. Me ya kawo ku nan? Dama yana yi bara ne. Me kuka zo yi nan? Yana yi bara almaziri ne dama. Dama yana yi almaziri. Kuma almajiri anan? Almajiri anan har cikin nan. Kin bara ta ku bara su inda za ku bara. Yana yi almaziri ne dama. Wanda yake cikin gidajen da ke da kuma za ku. Ba kai ne ka kira mun ba da Allah ta Allah. Wannan? Ashe bai tafi ba dama kika kira Ban gane ba. Kai? Ba kai ne ka kira mun ba da Allah ta Allah. Ni? Na shiga uku. Kai Na shiga uku. me ya kawo ku nan kira? Kun zo yin aiki ne. Dama ya zo yi aiki ne. Ki aiki me ke kira su? Wallahi kaga Amina ce fita zaban shi ne na tafi za su min shara. Shara. Eh. Shara kuka bari shi ne kai kana ce wando a wuya kai ka tawo da riga ka cire ta. saboda kura ba. Kura ke san mun ba kai. Ya